kin gane be kudi na riga da na nemo har 2000 zan baki wannan kudin ne saboda ki tabbatar da da gaske nake san ki kar wani yazo ya ce kina da yana san ki ki tsaya kina kula shi ne rashin mutunci san zai bin taba yadda kuma rashin da aka san ina san kai sai mutuwa ta ta raba mu za kai wallahi ina san ka ne kin yi alƙawari ba za ki raba ai kuma ga sai ina san ka bazan taba raba da kai ba na yi alƙawari da ni ko ma me in miki salamu alaikum ƴan mata da Allah minti ɗaya ne magana mana ban gane minti ɗaya kai baka gani ne ba zanta da mutum ba kake ce mata minti ɗaya kai baka da kunya ana magana da mutane masu amfani kana mu magana ya dalla mai gida ya dalla ni durwa ta ba irin wannan mutanen bane ba ba za ta zo ba dalla dalla ka ware ka tafi dalla in je na ganin ka kai za ta biye ma an ga ma ita ma ba ta san me take yi ba umre sari Allah yarinyan nan ta gwada mun asalin yabba zawara ce ita. Zan yi maganin ki. Na san me zan miki. Allah yarinyan nan ba dan hali na zo zan gwada miki ni asalin dan yarinya ne. Foto na biji. Assalamu alaikum. Bilal ne. Bilal ne. Ya kai ne. Wallahi lafiya alamma. Aisha ba ta tafi wajen ka ba? Mai ba gurin Aisha na zo ba wannan zuwan ki. Ban gane ba zuwan Aisha ba zuwa na da wani zuwa na. Wallahi mama jiya dai da daddare bayan na bar gurin Aisha na koma gida. Ya zuciya ta tarya min wallahi yanzu gaba ɗaya ke nake so mama. Kan ko ban can. Wallahi gurin san na kasar zuciya mama wallahi. Wai saboda an ce maka ina zawarci lalacewar tawa har ka kai ka zo kofar gida. Ƙata ba kake so ka zo ka ce ni yanzu kake zo ka zo kofar gida zuciya ta tana zuciya ta tana marari na tana tsona. Kuma a kai babu abin da bazan kira ba zuciya ta wani zafi take yanzu aka gani ki da dai. Idan ba ba dan ba dan ba na yi ta ji kama da kai. Dan Allah ki taimaka ki karɓi soyayya. Na rantsa idan malafar ubanka idan ban je ge na nauyi ba yanzu kai dan tsaurin ido na fi haife ka. Mama dan Allah. Ito ba ruwan shi da girma mamma dan Allah mamma ki ce maka a rayuwa. Zaka ba kofar gidan na ko sai na maka halin ta ba. Na ga kai ba ka da mutum san ya kamata ba. Na nuna maka cewa kai ba kawai yi ta ne amma ka kabe ka ce ni ne ke so saboda ni lalace ta ta ko sai kai ne lalace. Zaka ba kofar gidan kana so na. Mun shi ne fa ma wannan yarinya kiki take da shi Allah ya san ba ne kan mutum yayi ba ya ra ba ki yara yara idan ka zo ba ya ba kin bu mai mota ba wallahi in dai ban aure ba baki ba ni ba dan halal bane ba uzurdi uzurdi usi se se ne mama yanzu samu number waya kai limon karanta kai sane wallahi zan waka ba kuma tafi bar gidan nan dai iska ka barka wallahi ka zo ka tsaya abun ga mara kunya mara fara mara sarin ya kamata ka tsaya ho ta ta bashi da kake so wallahi sai ne maka rashin mutunci ba mama wallahi kaunaki nake mama dan Allah mama ki amfi soyayya ta dan Allah